Assalamu alaikum. Yawa zan nuna muku yanzu za ku yi claiming din not coin din ku zuwa exchange. To in ka zo ka shiga nan da aka sa check result. So idan ka zo ka shiga wajen check result din nan zai nuna ma wajen claim. So sai mutum ya shiga wajen claim din. Ni da yake na riga na wuce wajen. Idan ya kawo ka nan gurin sai ka taba. Ba wajen plus din nan zaka taba ba. In ka taba wajen plus zaka yi staking ne. Sai ka taba wajen wannan arrow din da ya sama gashi nan. So sai ka zo ka taba na biyu inda aka sa exchange. That means za ka yi depositin din shi zuwa exchanges. Sai ka shiga exchange din. Sai ka shiga continue. So sai ka zaba Bybit, Binance or OKS. So zan sa a Bybit saboda suke da P2P. Ga nan na sa Bybit. Sai suka tambaye do you have an account on Bybit? Sai na sai masa yes I have. So sai aka ce yanzu in je a cikin Bybit ɗina in je in ɗauko wannan deposit address na Notcoin da kuma memo. So yanzu zan shiga cikin Bybit. So idan ka shigo cikin Bybit inda za ka shiga sai ka shiga nan inda aka sa deposit. So sai ka shiga nan wajen deposit crypto. So gashi nan. Idan ya bude sai ka dawo nan wajen searching sai kai searching din not. So gashi nan gurin shine Notcoin. Sai kai haka. Idan ya bude so gashi nan ya bude. So idan mutum ya tashi zai kwafi wannan shine wallet address din gashi nan nayi kwafi. Wannan kuma tag din shine memo din da suke tambaya. So yanzu zan fara sa wallet address din hin da in sa memo. So gashi da nayi kwafi na zo na paste. Saura memo kenan ko bari kuma in dauko memo. So yanzu idan na dawo nan gurin gashi nan na dauki wannan memo din. Dole sai ka sa shi in baka sa shi ba za ka yi asara a bank ɗinka. Notcoin ɗinka. So ga nan na dawo wajen memo na saka. So ya ka ce mun keep going. So gashi nan check your data deposit, okay, KYC, okay. So let's go. Gashi na an ce in yi confirming withdrawing dina. Sai na ce I confirm. Done. Your Notcoin will be deposited to your account at the time of listing. So nice. Shikenan.